Tunkwari da me aka zo? Wari, na yi mamakin kwamishinan nan na Facebook. Wai shin abin da muke so mu gaya maka idan baka san gari ba, to ka saurari daka. Da kake ɗauko hoton mai girma lamba 2, Dr. Nasiru Isuhu Gawuna, kake harbawa a yanar gizo. To shin so kake aiken da wakiltar da mai girma deputy gwamna ya tafi ya wakilci mai girma gwamnan jihar Kano, ka ce yana nufin ba zai je wannan sakon ba? Ai shi mai biyayya ne. Kai mutumin nan Wali, idan ka shirya mun shirya, ka tambayi waye Ibrahim Soja Kantun Kwari. Mun san ka san mu, lokaci yayi ga mu ga ka. Ina kake son zuwa soja? Wani lokacin da yake tare da iyayen gidansa a baya a Port Harcourt da bayarsa, lokacin da yake tunani yake tare da iyayen gidansa a Abuja, ina wannan dattawan guda 6. Kuma lokacin da kake tsarin kwankwasiya, ka san mu mun san ka. Wace irin tirjiya ce ba kai wa Rabi'u Musa Kwankwasa ba? Okay, shine yanzu ka lallabo dan ta faɗi ga sassa, an ɗauki kujera an baka, kake ƙoƙarin ka haɗa mana kwatakwanta ma a jam'iyyar APC. Okay, idan ka shirya mun shirya, ga mu ga ka. To yasa hoton uwaye ce me kuma? Wali, ba wani mutum da muke shakka, ba ma shakka ka, ba ma tsoron ka. Zuru-zuru mu mun fi ka zuru-zuru. Wannan kwamishinan na Facebook Wali ya taɓa gidan rana, za ka tarar da mu ga mu ga ka. Rigiman nan Wali, salamu alaikum. Kamar ya rigima salamu alaikum? Rigima za ku tasa a APC kenan? Baba Ganduje ya gamsu ya yarda Dr. Nasiru Isuhu Gawuna daga liman sai na ibi. Wali, wai baka ga aminta da dajircewar Dr. Nasiru Isuhu Gawuna, gwamnan Kano, kwamiti da aka kafa a jihar Kano Wali, saboda amanarsa da biyayyarsa, gwamna ya ɗauko ya bashi wannan kwamitin domin ya riƙe. Wani kwamiti kenan? Kwamitin kula da harkar coronavirus a jihar Kano nan aka ɗau kwamitin nan da jajirtattu saboda mai amana, gwamna ya bashi. Wannan kwamishinan Facebook din, ka fito mana da wannan rigimar, to zaka tar da ni gani ga ka. In ka shirya mun shirya. Suka ce batun bukata ne ya motsa fa yanzu. Okay, lokacin da muke zato wancan sanatan mai labewa a bayan tunar mai girma gwamna, Allah ya nuna mana shi, asiri ya tonu, baya zuwa yayi constituency aikace-aikacen yan yankinsa. Okay, mutumin nan Allah ya tona asirinsa, ashe ku bi ne, ga mu ga ku. Gwamna ya gamsu ya yadda Nasiru Gawuna ya fi ku cancanta, ya fi ku amana. Shi ya ce ma yana da bukatar takara ne? Bukatar tasa ma Allah ba zai biya ba, domin Wali, ka kalle ni yadda nake sujjada, nake gaya wa Allah, nake tunanin Allah ya amsa. Gawunan nan na yi mafarki ya zama gwamna mai jiniya. Wannan mutanen ku kunna mana kwatakwanta ma. Kai idan ka shirya mun shirya. Kai ba ma tsoron ka, ba ma shakkar ka. Ga mu ga ka, rigima a jihar Kano Wali, ba mu ɗauke wa kowa ba. In ka ɗauke gwamnan Kano mai girma shugaban jam'iyya, wannan mutanen tum ɗinsa ɗaya da Murtala Silin Garo da ni ɗan ƙaramin su, idan ya shirya mun shirya.